K-Aros Dimeriya Boki naka shine naka in kana gudun gida gwanda maka koma kowa ya bar gida ya bar shi kowa ya bar gida ya bar shi tabbas naka shine naka kowa ya bar gida ya bar shi abun mamaki kana bahaushe wai kai zaka ringa zagin Hausa kana faɗin ba ruwanka da Hausa waƙar ka ba da Hausa kake ba ai kuwa tabbas ba mamaki ina tunanin ruwa biyu ne shiga tsohon ko kuwa tsohuwa domin dan halak bai gudun yaran shi sai dai in fuska biyu ne shi mu ne ko kuwa su ne oho ni dai ina tunanin so gidanka duniya ta so ka kaki su karshe duniya ta ƙika kowa ya bar gida ya bar shi tuna ka tuna naka ne haka ne kar ku mance da cewa ai naka ne kowa ya bar gida ya bar shi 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 mafarki kake gwanda ma ka tashi kalle ni kalle ka akwai bambanci ogbeni ka faɗa mana turanci with your ABC lines kamar mai talantuncin shara so my malo boys yan ciranci rap da Hausa yanzu ma muka soma wanda bai gane ba baya zai koma I'm so sick in this game sun kasa fidda ni a koma wanda ke gudun gida gara ma ya koma yaran Hausa ya yaɗu 10/10 shawara ka gyara naka dan shine naka Dimeriya Boki ina jan kunnanka yi wa kai adalci ka so mai son ka yi wa kai ha'inci ka ƙi mai son ka no ne naka ne haka ne kar ku mance da cewa ai naka ne kowa ya bar gida ya bar shi kowa ya bar gida ya bar shi kowa ya bar gida ya bar shi dole shi ma za ya barka to mene ribar da har kake gudun yaranka har kana gadara da yaran da ba naka to naka zaka burge ko ko nasu zaka burge kana ko zagin Hausa shine wai ko zaka burge ko ku kana nasu shine wai ko zaka burge kana musu kallon burgewa su ne maka kallon shaka tafi kaya da naka ka dauna su to me zaka ko ka burge su ai dukkan abin da zaka yi tun dumin ka sun yi fankan fayo wannan shine sakina dafe jifan gafiyar faidu ya sakire shi ya kama ganyen ma kuwa bushashe sai ka tuna naka ne Katuna